suna baka ji mutane suna ta magana akan Buhari yan arewa kadai yake kama ba? Ai yan arewa ana kama su ana tona asiri. To waye barawa? Shi dan arewa akan kuɗi zai iya komai. Duk duniya ba inda ake wasa da kura sai arewa. Duk iskancin indiya baka taba ganin ana wasa da kura ba ko a fim. Amma ana ake wasa da kura don a samu kuɗi. Ala gafa ta mara. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya yake da natsuwa ka je ka samu malami ya gaya ma Allah. Malami. To amma yanzu malaman da ya kamata su faɗa gaskiya duk sun koma gindin gwamnati. Su ne gidan mai kuɗi ala zari ala buda ala yalwata ala ƙara kauri yanzu da suka shirya kwamati na hana wa'azi a Kano ni kaɗai na warga gwamnati da yake ba na Allah ba ne. Ni kaɗai na warga zaki a ɗan bushen da ka ganna a haka. Manyan malamai suka da rawani ya za a kafa kungiya za a gwada masu wa'azi kaji wai sai an gwada mu sai ka ce mai mori. Duk malaman da ya ce sai an gwada mai wa'azi da rawanan sa gara turi kwatan a shawo. Wallahi da rawanan sa garar rangwadar. Duk anan Kano suke kulla kuma ne yanda na illa dan garin ne. A inda na gama da su in ne rabka sai a ga dan nan ne. Balle kai man godin badala. Uban da ya haifi ubana kakan ubansa wan ubansa kanan ubana babansa kakan ubana kanansa wansa wanda ya haifi ubansa to baban ubansa ma kanansa wansa wan kakana kanansa wanda ya haifi ubansa baban ubansa ma jikansa wansa kanan kakan ubana ma wanda ya haifi ubansa wansa ma kanansa jikan kakansa wanda ya haifi ubansa to kanansa ma ba Kano ne. Arna makiya Qur'ani kuma ni inda duniya take burge ni da ke za a mata za a je lahira sai ka tara a garin hawa bene ka fado ɗarar ka jike alhaji ya fado sai asibiti da an kai ka likita sai ya auna ka ga ka da tsoron mutuwa duk mai kuɗi ba a masa hirar mutuwa ka je gidan mai kuɗi kai hirar mutuwa sai Allah ya alhaji daga jana'ida maki ta zai kai kar kai mana iskan da an kai ka likita sai ya firgita ka ya ce inna la it's alright it's dangerous sai Allah ya kiyaye ka samu matsala amma za ka warware sai dai kuma dole a kafa ma doka za a baka magani ka duka sha amma dole ka kiyaye wajen cin abinci kar ka dinga cin kaza banda zaki banda maiko duk abu mai sanyi kar ka sha kaga ya karasa ka to kana da kuɗi in likita ya so ya wulakanta mai kuɗi ta zai a samu zogale ya fi kaza a gidan uwarka zogale ya fi kaza har ka ji wani shege a rido ya zai faɗa falala zogale ba abin da zogale yake banda maganin yunwa shi ma sai ya ji kuli inna lallahi ko ga malamai a gidan mai kuɗi ya ranka ya daɗe duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gidan aljanna shi yasa kowane tsinan ne sai ya gina masallaci gidan man miliyan 100 masallaci shago ɗaya dan kuba haka dan gekara ana gina masallaci masha Allah an gina an hatama Allah kawai da ka gina masallaci sai ka tafi aljanna ka miƙe a lahira ce alhaji ne mai gidan mai to ka gina masallaci ko to ba komai tafi aljanna ai ka gina masallaci saboda ɗanki dahuma ne kai gina masallaci shine addini duk ɗan arewa yana da matsalar masallaci ne duk wanda ka ji ya ce muna da matsalar masallaci a arewa munafiki ne dan mitsi din gari juma'a 3 yar unguwa karama ala saka jami'i 7 ka sayi buhun shinkafa miliyan 1 buhun dawa miliyan 1 buhun gero miliyan 1 buhun suga 500 buhun tsamiya 500 ka ware kamar miliyan 10 ka zo ka duba talakawa kuti yoma yanzu wani anan kuti yoma ne sai ya fito zai samu na yau ruwa da rana ba rahama ba ne agun wani masifa ne sai ya kasa zai samu na tuwo duk inda ya ga hadiri a kasuwa kamar an ji kabiri zai shiga masifa in an yi ruwa to irin wannan ka samu talaka a tuntsuro masa buhun gero a tuntsuro buhun dawa a tuntsuro mai masara a dan tuntsuro mai rabin buhun suga da rabin buhun tsamiya a bashi 20,000 ya rika cefa ne ya fi ka gina masallacin miliyan 100
ehe ko sha kai Allahu akbar sai ka tuna tuwo inna lillahi ni ne na tada sallah haka Allahu akbar sai ka tuna giteri za ka iya sallar daga tsayen za ka ce assalamu alaikum ka ci abincin kai ƙin sannan kai sallah a natsaye daga nan hammadi na haka karatu yake wanda bai daba ma ubansa ga malamai a gidan mai kudi yawon ranka ya dada ya ta aljanna ana sayanta da kudi ƙaruna mugun ta iya ba a sayar mai ba ko ga malamai a gidan mai kudi ya alhaji kama sallar duniya kama sallar lakira ita aljanna ta mai rabo ce duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafila raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da annaba za su aljanna Allah lafila raka'a biyu ku jera da annabi sai da na aliyu biyu ku a baya su umar su ma'awai su lawe su aisha su hasan da sai da kai kayi lafila raka'a haka wane mutum lafila ai ko qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba kana da lada amma kusa da annabi ma ba za ka ba lallaba ku ake dan ku samu lada kai dan banza ku jira kai da annabi wanda in an baka labarin sahabban annabi za ka ce duk inannu ne mu to me muke wa Allah kowa zagin kowa yake a Najeriya in ka je fada sarakuna za ka da suna mutanen banza ba sa bin doka mu mutane mana sarakuna ba adalci masu kudi suna talakawan banza talakawa suna masu kudin banza yara suna manyan banza manya suna yaran banza jahilai suna malaman banza malamai suna jahilan banza dan kasuwa baje kaya ina sayarwa alhaji in ka taya ba ku shirya ba in ka tafi sai ka zaga Allah ya tsine masa ya cika tsada shi kuma ya ce Allah ya tsine ma ka cika sabban ba Allah ya ji kan mahaifa sallar da muke kotan kurciya yanzu da za a cika masallaci a yi ruku'u a yi sujada naira dubu wani ta biyo santsan aljihu wani in ya danke ta duk caji shi Allah ya karɓi sallarsa to baba magana ta ƙarshe da yake akan hanya nake zan wuce gida don Allah kar ku tafi wuta kar ku je ku to me kai yanzu talaka sai ya mutu ita wuta to me kai ta haka ce 40,000 za a tasa sai an shiga daka a yi ta shawara akan 15,000 sai ka gama noman bikin yarinya ya cinye dawa ka ƙara firgita kuma me ya kai ka wuta malam ana ma maganar wani kicin din da yake dafa abinci ya fi kadaraka yanzu kwanan nan muka je gidan alhaji gamba a nan abuja santaran mos ishe algafata malam don Allah maje a yi man addu'a gobe zan tari dan daki ne a gidan amma har da AC kana kashi AC tana hura ka kashin ma an ka gama alƙur'an ba da hannunka za ka wanke ba Allah ya tsinewa mai ƙarya wata na'ura za ka danna haka sai wani abu ya fito su yana watso ruwa yana wanke mata kashi kada ka wahala a duniya amma ni ban yarda da abin ba a ka yi daba na gargajiya abin da naga kasan abin karfe ne silba saman soso sosan ya fadi ya farke ma inna lillahi talaka iba Allah yanzu ka kalle maka ma an jika duri ha kullum za ga mutum ina tafiya a jika makiransa ake rijiya ta ba da ruwa guga ya hana kuma ta ƙarfin tsiya so ake agoga bahara bakin jini ta ƙarfin tsiya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa akwai mai a Najeriya wallahi tallahi duk abin da ka sani akwai a Najeriya giran din ma da kaji ana ƙasa ba kuɗi ƙasar da kuɗi duk giran din da Buhari yake aikowa billahi allazi baya samun ƙananan hukumomi kuma duk wannan gwamnonin na arewa wanda suka shiga rigar Buhari suka ci zaɓe to ma haɗa a memori an daina sak na rantse da girman Allah sai dai kowa take ta kwace shi dama wasu guguwar Buhari suka bi in banda Buhari ya ce sak wallahi wani ko a doron uwarsa ya tsaya ba zai ci ba in Allah ya yarda wannan gwamnonin namu na arewa in an doka ganga siyasa sai sun gane ba su da waya a gindin akwatu ai je haka na faɗa wani kato shigo malam ka san ko ni waye na ce mani ne kai dan banza kai da kake gudun masifa nake biya mata mota
akan wa'azin nan har Abuja aka gaina akan na ce taki ya fi foliyo. Taki bai fi foliyo ba, dan mijin rabin kwanan dawa ya fi foliyo da kuɗi wa naira 30 dan ubanka. Iya wannan na faɗa a kai na Abuja, to ba a san gaskiya sun nuhu da babu suka kunno wuta. Wai hadda a labarai an samu nasara kama jikan mala, wai an samu nasara. Amma da ke Allah almusawwid ne lauya wanda ya tsaya man lauya 11. Hadda lauya mai zaman kansa da na gwamnati. Ita kanta alƙalin mace ce Zainab. Wani lauya ya kalle ta yi turanci, kai ban taba jin turanci irin wannan ba. Wasu wani tuwayo ko? Wato gari ina jin wannan ba nan bane. To ita kanta alƙalin na maka ido hudu. Ta ce to kamar yadda lauya ya faɗa Alhaji Abubakar jikan malam kotu ta fuskanci yana da ƙarancin lafiya. In dai a haka za a dinga kawo shi ana mai da shi a koda yaushe zai iya mutuwa. Saboda haka an ɗaga shari'an nan shekara 30. To ya za ka da ne kuma ni ko ma fiye kake ba wani nama ram. Wallahi ko yanka na kai da waya in cika langa. Kuma baba ka san wani abin mamaki? A zuciyarka an kaje ba ka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Dan a so ne. To ya annabi ya ce kai wa'azi da hikima. Kada ka bata rai kana wa'azi a'udhu billahi ba za a tashi lafiya ba. Ina dan sanda to me yawa? Bala ana ma maganan masu sace budget din shekara 18. Yanzu kwanan nan Buhari ya kama wani mutum shi kuma da yake dan gatara ne. Kudin da ya sace shi kadai in zai shekara 100 yana kashe miliyan 100 kullum kudin ba zai karewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa na rantsi da girman Allah. Dukkin Allah irin na Bature da aka yi hira da na Bature a Ingila, shi ta ya yadda akwai Allah amma yana Najeriya. Shi ya yadda akwai Allah amma a Najeriya yake. Aka ce me yasa ya ce haba? Ya ce a nan Ethiopia Habasha aka ƙara kuɗin burodi kwana 9 ana zanga-zanga, amma a kwashe budget ɗin shekara 18 kuma 'yan ƙasa su rika bacci. Hadda man shari. To ni inda duniya take burge ni da za a mata za a je lahira, amma da ba za a mata ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sarrafa wasu. Taki ya fi karfin talaka. Kuma duk babban malaman ku sun ji faɗa gaskiya sai dai su bi jinnin gwamna ƙaton jahili wanda ko da a dakarar shi ba zai iya talawa izu 10 ba, ku dinga ce mai kadimin Islam. A ƙurewa gurgu da zuruna a tinga tafka guragu da makafi almadari a ɗiba shi ne kadimul ƙur'an don mijin uwarka. Gurgu ne bara a ƙure masa gudu a tinga tafkasa da zuruna alagafata mala. Gurgu wanda Allah sha yi almajiri ba maka da ke shi ba tsara ma Allah ya ce ka aiwa almajiri. Amma ku tinga dukan guragu da makafi wai kuma ku ce wai kadimin Islam saboda tsaba kwaɗayi. To ni inda duniya take burge ni kuma mu ma talakawan ka san abin da zai kona ma dai da yake mu ma rabin matsinannu ne. A maza ba za a ba wani 20,000 ita fa kowane ga wata ishe an raba taki. Ni ne ado maza ba daba kere an raba taki mutanen kanwa garkiya caro ba baya madi da dan sare da zangayen mato da na huce da gidan luri da rumfar shehu da an raba taki wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. Inna lillahi. To kar ku je ku tafi wuta baba. Ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu zikiri salatin manzon Allah. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka taho a gyara ka tafi alkoro. Bahaushe ma yayi hadisi idan baki ya ci. In baki ya ci, dole ido to ai abin da ya sa kaga wata uwar aka ba mu. Mu yanzu da dan kuɗi muke wa'azin ma yi wa'azi. Duk wannan malaman mai girma Buhari kansa sai da ya ce Alhaji Abubakar jikan malam